A wannan bidiyo zan faɗa muku matakan da ake bi domin noman masara. Mataki na farko shine shirya ƙasa. Inda za ka yi noman masara, ka tabbata pH value ɗinta ya yi ranging daga 5.5 zuwa 7. Kada ka sake ya zamo ya haura ko ya ƙasa da haka. Sannan ka sa takin gargajiya, hakan yana taimakawa ƙasar da za a yi noma sosai. Bayan nan sai zaɓen iri, shine mataki na biyu. Ka zaɓi irin da ya dace da inda kake, ma'ana inda za ka yi noma. Kowane iri ko in ce kowane guri akwai irin da ya dace a shuka. Lura da lokaci kuma, shin noman masaran za ka yi na damuna ne ko noman rani? To ka duba wani iri ne ya dace da wannan lokaci. Mataki na uku shine shuka. Idan ka zo za ka shuka masara, ka tabbata tsakanin kunya da kunya, kamar haka da kuke gani, kowace kunya ya kai 75 centimeter. Haka akan kunya tsakanin shuka da shuka, ka tabbata ya kai 25 centimeter. Idan ka zo kuma shukan, ka tabbata ya kai 3 to 5 centimeter wurin yanayin shukan da za ka yi na masara. Bayan nan sai me? Sa taki. Idan ka zo masara, wannan shine mataki na 4, sa taki. Masara a matakin farko ana sa mata NPK ne. NPK 20-10-10 ko 20-15-15. Daga lokacin da ta kai sati 4 zuwa sati 6, a wannan lokacin ne da ake mata amfani da urea. Wannan shine mataki na 4. Mataki na 5 shine cire ciyawa. Ana fara cirewa masara ciyawa ne tun daga sati 2 zuwa 3 da shuka. Za ka raba ta da ciyawar da ke tare da ita. Sannan kada ka sake kai wasa da cire ciyawa a sati 6 farko. Wannan lokaci ne da ko kaɗan ba ta buƙatar ƙazanta. Mataki na 7 shine kula da tsuntsaye, dabbobi da kuma cututtuka wanda ke cutar da masara. Akwai tsuntsaye da kan zo su ci ganyen masara, haka in ta fara su ci ɗanta. Sannan cututtuka, to ka bi duk wani mataki da ya kamata, ko dai dabaru da ake amfani da su na gargajiya, kamar ta hanyar sa zare da ake a gona da jarka, ko kuma amfani da magungunan feshi. Mataki na 7 shine shayar da gona. Idan lokacin rani ne, ka tabbata kana ba masararka ruwa akai-akai, saboda masara tana buƙatar ruwa sosai. Kada ka sake ka riƙa bari gonar masararka tana bushewa kafin ka zo ka yi ban ruwa. In na damuna ne, dama wannan consistency ana expecting in dai ka yi shuka a lokacin da ya dace, gonarka za ta samu ruwa kamar yadda ya kamata. Mataki na 8 shine girbi. Kada ka sake ka girbi masararka sai ka tabbata ta bushe ƙau, sannan ba wani lema a tare da ita. Idan ta kai wannan, ta tashi daga kore da kuke gani kamar haka, ta koma wannan yalo, to a wannan lokaci shine lokacin girbi. Sai mataki na 9, wanda shine mataki na ƙarshe, kula da amfani bayan girbi. Wasu manoman za ga da sun girbe amfani suna ganin shikenan an gama. A'a, wannan ne lokaci mafi muhimmanci ma. Idan ka girbe amfaninka, to inda za ka kai shi, ka tabbata ka aje shi gurin da babu lema. Domin aje masara a gurin da yake da lema zai ja ya zamo duk wancan lokacin da ka ɓata kana aiki, kawai ka ɓata lokacin kai. Domin koyon dabarun noma na zamani da sauran dabarun aiki, ku ci gaba da bibiyar Agro. Na gode.